ai duk ganin baka da malamin ta yaba ta karkar da Allah ba sa yi na ji in ka ji mace ta ce ai ko na so in ji kunya da Allah in namiji ne shi kuma ya zai wallahi barin garin zai malam mace fa sai ta dauro ganin babarta alquran mace sai ta dauro ganin uwarta ka ce babu wallahi kin ga zanin ki yanzu da Allah ka sa wannan baban ka ce babu wannan ka ne ai ka ga ba wiwi ba ko salasa gidan buro da ake kafa ba alquran ba za ka sa wannan baban ka wata matar kai ne sun ta kai ne shanta ba kai ba ubanka ma ba ta ganin kimar sa ta yi ta hana uwarka soja fa da bindiga ido gidana ya ce ji ka malam ba yadda gan nan kwana maka mana bala'i da mata ta jiya soja na so yanzu yalla bai tun da maran nan ya ce ka yi uwanka ba mada ciki wannan ka waje ci kuma duk wanda ya tashi zai gwada sirrin akan mashi tun da gwaji ne to kar a yi wa mummuna yawwa to ai wata ko baka yi addu'a ba sai an baka ko baka karanta komai da alquran sai an baka to ka duba tsaleliya irin wanda ake gosulu ake nuna a ban awa wani ya zo da hala wani lamfa wani kancan wani farajan wani kasiya wani kiya salanto wani hala wani honda roba wani crb wani continuous discussion wani final discussion wani fomaje wani rafo wani marado wani conference wani anaconda wani tomato wani benga wani highlander wani toyota mata wani odyssey wani siyana wani bai da Allah samu keke ba mata gadi ba ku rumbu kana tafiya yana tabbar ba da kayo gangara idan ga koni ko kai to ya fada shege a kwadon kunya kun tun ga tadanka kai baba ya ce baka san mace ba kana son ta ga kada yadda ga yi bismillah da kalmar shahada shafa a baki ce ne ke ni ne nake alaka min duniya ba sama da na farin jini malam da Allah baka je kana kauna ta ba malam da Allah baka je a ranka ko gawa tana son farin jini idan ka ji mutum ya ce ai maganin farin jini kudi jahili ne ake jifan gwamna bakin jini fa in ya raba mutum ko malaki aka kore ta za a fito mu isu kuma wallahi ba shi bane bakin jini idan baka gwada a nan ba dan Allah wata masifa ce dan kashe wayar wuta